Kamar yadda kuke gani kamar haka, idan dai har dalan ka kai dala 2 sai ka zo nan ka danna kamar haka. Kana danna shi zai bude ma wannan shafin, sai ka zo ka zabi alaman withdraw. Kana danna alaman withdraw zai bude ma wannan shafin, sai ka je kasa zaka sake ganin alaman withdraw tare da actual amount abinda kake da shi available balance. Kana danna alaman withdraw kamar haka, zai ce ka sanya TRC20 wato receiving address naka na USDT na dollar kenan. Kana sanyawa anan sai ka zo ka danna password. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku bidiyoyi ne akan harkan online business, cryptocurrency da wasu other platform. A yau ma muna dauke da wani link legit wanda aka tabbatar suna biya. Ni ma da nake wannan bidiyo na tabbatar na gani kuma na yi register ne a karkashin sananne wanda kuka san popular ne wato Cizo One Germany. Idan kana da contact din shi na san haka zaka ga icon din WhatsApp din shi kamar haka. Wannan shine Cizo One Germany. Ba shi ba, za mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Wannan mining ne na USDT. Na san wani in ya gani ya riga ya san shi. To kai wanda baka sani ba sai kai kokari kai register. Ba buƙatar ka sa naira ka. Duk da ana sa kuɗi a ciki amma ba buƙatar ka sa ko sisi a cikin wannan platform da kuke da. Kawai abin da zaka yi zaka shiga ne ka yi register da ka sa bayananka zaka kyale shi. Kullun yana ne yana maka mining da zarar kuɗinka sun kai dala 2 abinda kai mining USDT dala 2 zaka iya withdraw a nan take zai je cikin wallet ɗinka. Wannan shine abin da ake yi a ciki. Kar ku manta dukkan kokarin da muke muna sacin mu kawo muku abubuwa da aka tabbatar suna biya wanda ba za ku sa kuɗin ku ba. Ba abin da muke bukata a gurin ku face ku danna subscribe da danna alamar ƙararrawa sai alamar like. Liking yana nuna cewa kuna son bidiyoyin da muke kawo muku. Shi zai sa mu ji ƙwarin gwiwa na mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar haka. Za mu shiga cikin bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi register mun sha nuna muku inda muke ajiye link. Idan har kana so ka yi register kana cikin kallon channel ɗinmu kamar yadda kake gani wannan channel ɗinmu ce. To in kana so ka ga link da za ka yi register domin mining wannan USDT kuma a kyauta, za ka zo ka danna wannan alama na mo. Kana danna shi kamar haka zai buɗe ma rubutu kamar haka. Za ka ga mun rubuta gashi nan domin yin register ga link sai ka danna shi. Kana danna wannan link ɗin zai ɗauke ka kai ka website nasu kamar haka da za mu danna link ɗin. Idan za ka register kenan, bayan ka danna link din zai zo da kai nan. Me za ka yi? Za ka zo nan ka danna wannan alaman get started. Kana danna shi kamar haka zai bude maka feji kamar haka. Da farko za ku duba ga me yasa username. Sai ka zo ka danna wannan ka rubuta username naka. A username ni za ku ga sunana cikakke Abubakar amma a username zai kasance Bangis Kebbi. To kamar yadda kuke gani saboda ni na riga na register sai in sa Usman sai in sa BBK. Kamar yadda kuke gani za ka sa sunanka ne na wasa. Nan kuma sai ka zo ka danna number wayanka kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka sa number wayanka daidai. Sorry, kada ku manta ku sa number ku daidai. Idan ka sanya number wayanka sai ka zo ka danna email ɗinka kamar yadda kuke gani. Bayan ka sanya email ɗinka sai ka zo nan ka sake kai creating password. Idan za ka sanya password saboda gudun wani ya samu password ɗinka ya cire ma kuɗi, saboda idan za ka yi withdraw wannan password sai ka yi amfani da shi. To yadda ake sa password mai kyau strong one kamar yadda kuke gani kamar haka. Zan sa password ɗina kamar haka. Kuna gani? Sai ka ƙara maimaita abinda ka sa nan ka dawo nan ka maimaita shi kamar haka. Bayan ka danna password ɗinka ka tabbata ka sa shi daidai da wannan kala ɗaya sai ka zo ka danna wannan alaman na cewa gashi nan. Za ka ga alama nan. Idan ka danna shi zai nuna maka cewa ka yarda da duk wani ƙa'idoji na wannan kamfani nasu. Sai ka danna shi kamar haka. Za ka ga yayi alamun kala. Sannan sai ka zo ka danna create account kamar yadda kuke gani. Muna danna za ga alamun cewa ya riga yayi. Ko mu yi saving account a password ɗin ma a Google ko kuma mu bar shi. Sai ka zo nan tunda ka yi saving sai ka zo ka sanya username ɗin nan da ka yi register saboda kana register yanzu ya riga yayi. Sai ka zo ka yi login domin ka shiga ciki. An ka sa username ka sa password ba sai ka danna wannan ba da kansu za su yi maka login. Yanzu zan sa username ɗina kamar yadda kuke gani. Kamar ya nuna na sa wani abu ba daidai ba gashi yana loading. Za ku duba ga ya ce mini wrong username or password. Yanzu zan zo nan in gyara kila in sa password ɗina saboda kila na sa shi ba daidai ba.
kana sa password ɗinka idan dai har ya baka matsala ne to zaka zo nan ka danna login, amma asali ba a danna login, shi zai kai ka cikin account ɗinka automatically. kamar yadda kuke gani idan dai har ka rajista daidai haka zai bude maka. To idan har ya bude maka ya zo da kai nan zaka ga a nan sun baka 0.01 ko kuma 0.05. kamar yadda kuke gani yanzu gashi muna rajista sun bamu 0.05. to idan ka rajista menene abin da zaka yi, kana samun wannan dala din da zaka yi cirewa. kana rajista ba abin da zaka yi sai ka zo nan ƙasa wannan alaman da kuke gani sai ka danna shi, kana danna invite din nan shikenan zaka ga link ɗinka. wannan link ɗinka zaka iya ɗaukan shi ka tura wa mutanenka su yi rajista domin ka samu wannan referral commission. sannan idan ka yi rajista zaka ga sunan wanda ya gayyace ka a sama. kamar ni idan kun duba a sama za ku ga wanda ya gayyace ni ga sunan shi, Cizo One Germany shine inviting ina a ciki. to kamar yadda kuke gani idan ma kai baka iya referral mutane iya kai kaɗai ma sai kai zaman ka a ciki. wannan ma da kuke gani icon na Facebook, messenger da whatsapp da twitter, telegram da sauransu duka hanya ce wanda in ka danna zai kai ka direct ka tura mutum link ɗinka. idan ka tura mutum link ɗinka ya register a ƙarƙashin ka za ka samu 9%, kashi nan kamar da suka nuna. haka dai referral yake. level 2 shi kuma gashi za ka samu 6%, level 3 ɗinka kuma 3%. a haka za ku ga mutane na withdrawing kamar nan da ake nunawa. za ku ga shi nan ga wani alama a sama, ku duba dalan da yake withdraw a ƙasa ma kuna ga suna nunawa ne. duk wanda ya rajista zai ga wani ya cire dala 400 da wani abu dala 500, duk ba ƙarya bane domin suna biya. to bayan ka riga ka yi rajista yanzu na nuna muku inda zaka danna domin ka yi mining ɗinka. wato kawai zaka danna inda na danna ni shigo nan, zan yi back domin ku gani. zaka zo nan wurin nan da aka rubuta GPU hash power gashi nan ya bayyana a screen ɗin bidiyo. to wannan shine wurin da zaka danna. idan mun zo ƙasa kuma inda za ka ga cewa mining ɗinka na yi sai ka zo nan ƙasa gashi nan. idan mun zo nan ƙasa za ka ga gashi nan menene kake samu duk bayan awa ɗaya gashi nan hourly earning gashi nan. hourly earning za ku ga 0.002. sannan kuma daily a kullum mi za ka na samu $0.005, sorry $0.05. a wata kuma suka nuna maka monthly income 1. kun gani 1.48. to akalla ka samu mutum ɗaya ko biya wadatar. sai ka baka yi wata ɗaya ba kuma ka kama cire dala biyu. dala biyu a kuɗin mu na Najeriya duk dala ɗaya kusan naira 800 take, dan ta kai 780 da wani abu duk dala ɗaya. kaga in ka samu dala biyu kusan za su kusa kai 3,000 ko 2,000 da wani abu. to wannan shine wurin da kake ganin mining ɗinka in yana karuwa. ga guri nan za ka ga available to withdraw. to sai ya kai dala biyu za ka iya withdraw. yanzu idan kun duba gashi ne yana motsi kamar nan gashi ya bayyana a bidiyo screen din za ku gashi nan. to amma nan kun duba a cikin bidiyon za ku ga wannan alamun yana motsi ne, yana reading. to shi automatic yake, kuma idan ka ga nan ba 100 ba ka kai shi 100 to za ka ga yana motsi kullum ba zai tsaya ba ko ka bude data ko baka bude ba. kawai da zarar ya kai dala biyu a nan kaga 2 a wannan wurin da kake ganin 0 kawai za ka iya withdraw. ya za ka kai withdraw kuma sai mu duba kamar yadda kuke gani ga alama a nan sama ko kuna gani, sai mu danna shi. kana danna shi sai ka zo nan wurin da aka danna alaman withdraw, mu danna shi kamar haka. kun gani. to amma yanzu ba mu kai minimum withdraw ba, amma za ku tabbatar saboda zan yi withdraw yanzu kuna kallo. za mu zo nan wannan wurin da aka ce available to withdraw 0.05. to sai ka danna idan ya kai minimum. kun gani gashi sun nuna mana cewa minimum withdrawal amount is 2 USDT guda biyu, sai kana dala guda biyu. kun ga ba ma sai taba budewa ya nuna maka wani hanya da ake yin withdraw ba kamar yadda kuka ga farkon bidiyon. to yanzu zamu shiga account wanda za su ba mu dama mu yi withdraw saboda ina da account din da na riga na kai minimum withdraw kamar yadda kuke gani. kamar yadda kuke kallo yanzu ga account wanda ya kai minimum withdraw saboda idan kun duba total balance gashi ya bayyana ko total balance za ku ga ina da $3.41. za ka zo ka danna wannan alaman da nake nunawa gashi ya bayyana a screen din waya, sai ka danna shi layi guda 3. za ka zo ka danna alaman withdraw gashi nan, kana danna shi kamar haka zai zo da kai nan wannan wurin da kuke gani. sai ka je ƙasa kana zuwa za ka ga gashi nan available balance ɗinka gashi nan $3.41. sai ka danna alaman withdraw kamar yadda kuke gani sai ya buɗe mana wannan kofar. amma da saboda bamu kai minimum withdraw ba bai nuna mana ba. to yanzu ya zan yi nan wurin sai suka ce ka sa TRC20 network din TRC20 Tron kenan, amma receiving address na USDT TRC20, sannan ka sa password ɗinka da kai register da shi. to yanzu zan je in ɗauko ina nake so su tura min wannan. to maybe kila kana amfani da ruku, bari in je in nuna muku.
a exchanges dina. Misali wani kila kana amfani da Bosha ne ko Roku ne ko Binance ne ko Trust Wallet ne ko Plita ne ko Albank ne, Coinbase da dai sauransu. To ni bari in ce zan yi amfani da Trust Wallet. Nan nake so su tura min da dollar na. Kun fahimta ai? Kuma in ce zan yi amfani da Roku, anan nake so su samun dollar na. Sai in danna Roku kamar haka. Idan ya bude ka sa password naka ya bude ma kamar haka, sai ka je ka nemi gashi nan USDT. Kun gani ko? Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna kun ga farashin USDT. Duk dala ɗaya gashi a kuɗin mu na Najeriya ta kai naira 779. Sai ka zo nan ka danna alamar receive. Gashi nan kana danna za ka yi kwafi. Gashi nan. Kun gani? To sorry an samu miskila saboda nan gaba ɗaya Roku baya receiving dala in dai bata kai guda 10 ba. Yanzu idan na turo ta bata kai dala 10 ba, na yi asara. To kun ga dole zan yi amfani da Trust Wallet. To duk wanda zai cire ya amfani da Trust Wallet din shi, shine shawara. Zan shiga Trust Wallet, na manta ne na shiga Roku. Idan ka bude Trust Wallet naka zaka zo ka dubi inda dollar ka take. Kun gani ga USDT dollar nan, kana danna sai ka duba anan network ɗinta wani network ne. Za ka ga Web20 ce, to ba ita ba, sai mu yi baya. Ana buƙatar TRC20 ne network ɗin TRC20, sai mu danna wannan magani. To kun ga wanda ake nema, ka tabbatar in za ka ɗauki receiving address ɗinka ka ga wannan alamar na TRC20, sai ka zo ka danna receive. Kana danna receive kamar haka, za ka zo nan ka danna copy. Za ka copy link ɗinka, kana danna suka nuna ma yayi copy kamar haka, sai kai minimizing ka je can cikin wannan website da za ka yi withdraw. Nan wurin sai in zo in sanya wannan receiving address. Ku haƙuri ya ɗan dawo baya ne saboda na ɗan fita, baya so kana fita. Zan sake koma. Idan ka ɗauko receiving address naka na TRC20 sai ka zo nan ka danne da yatsa domin ka sanya shi kamar haka. Kun ga gashi nan nasa. Sai nan sai in kuma sa password nawa a nan wurin kamar yadda kuke gani. Zan sanya password nawa. To afwan, idan zan yi withdraw to lallai ba za ku gani ba saboda idan ka sa password ɗinka yana bayyana ne. To kuma yanzu gashi ina bidiyo, to saboda haka zan rufe bidiyon. In na sa zan tura shi a sama kamar haka, sannan idan na withdraw za ku gani kamar yadda kuke kallo a yanzu. Bayan ka riga ka sa password naka sai ka zo ka danna alaman withdraw kamar yadda kuke gani a yanzu. Zan danna alaman withdraw. Yanzu na riga da na yi withdraw. Idan kun duba da kyau kuna gani saboda na yi withdraw nan da nake da wannan dalan yanzu ba ko ɗaya saboda na yi withdraw dala na yanzu zai je cikin Trust Wallet. Yanzu na riga na yi withdraw abinda na samu kuma ba tare da na sa ko CC ba. Wannan shine yanda wannan abin yake aiki. Za ku ga date da na yi withdraw. Gashi nan na yi shi ne gashi nan on 22 November karfe 6:05. Na riga da na yi withdraw yanzu. Za ku ga gashi nan yana under progress. Kun gani ga abin da na yi withdraw 2.41 saboda suna da charges. kun ga abin da zai shigo cikin account ina domin wannan charges. To idan kai hakuri kuma ka tara da yawa kamar yadda kake gani ana bayyana sakon wasu, haka za a bayyana maka. Sai dai na san tambayar da za ta biyo baya, wani zai tambaye ni shin wannan abun ba shi da application sai dai kullun ka danna link ka je ciki? Hanya mafi sauki daga yau idan har ka register ga wani website wanda ba su da application, ya za ka yi ka haɗa link da kanka? Na saba irin wannan bidiyo kamar yadda kuke gani yanzu. Wannan abun tun da ba shi da website bai da application, yanzu ina so in haɗa application. Idan kana cikin shi kamar haka, bari in dawo dashboard nawa kamar yadda kuke gani. Ina so in dawo baya ne kuma farko domin ina so yanzu in haɗa application kamar haka. Yanzu na dawo a kamar haka. To idan kana so ka maida shi kamar application, zaka duba a sama kamar haka, wannan alama. Idan ka ga wannan alama to browser ka ta ce updating. Ga wani alama nan na ja, kun gan shi? Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi zai buɗe ma page kamar haka, amma ka tabbatar kana cikin wannan platform ɗin da kai register. In na zo nan za ku ga gashi nan an ce mini add to home screen, sai ka danna shi kamar haka. Zai nuna maka wannan website ɗin ga sunan shi nan, gashi nan US Cloud Miner. In ka ga dama za ka iya cire wannan sunan ka sa sunan da kake so, kuma a haka zai bayyana a screen ɗin wayanka kamar application. Yanzu sai in sa mai Bangis Kelly kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka zo ka danna alamar add. Kana danna alamar add ka sake zuwa ka ƙara danna alamar add. To yanzu idan zan dawo fuskan wayana za ku ga na haɗa application kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi kun gan shi ko? Gashi nan na haɗa app. Gashi nan ya zo. Duk lokacin da na tashi ba sai na je na danna wani link ba, kawai zan danna shi ne zai buɗe min kamar haka. Gashi yanzu na danna ya buɗe min. To haka shine hanya mafi sauki da za ku yi ku haɗa application ba sai kun tsaya neman app ba. Wani lokacin ma wani ka shiga app sai maka delay, amma website sai wuce lafiya kalau.
wannan shine hanyar da muka kawo muku. Idan kun ji daɗin ta ku danna alamar like. Sannan abinda nake so in faɗa na gaba, bidiyon da zai biyo baya kuma wanda ku kuke jira ne, kar ku manta na taɓa wannan bayani, hackers yanzu da suka taso irin dama duk ƙarshen shekara abubuwa na faruwa, ci gaba, faɗuwa, asara da sauransu, Allah ya kiyaye. To duk wanda ya san yana shige-shige harkan registration business online da kuma kana da crypto, kana da coins a wata exchanger da sauransu, to su kuma wayannan scammers ko a ce hackers kokarin su yi kutse. Idan kuka duba za ku ga muna da pagin su da dama da muke research akan scammers, wa hanyoyin da suke samu domin komai ilimi yawa gare shi. Za ga suna da wannan hanya, an gano za su sake kirkirar wata hanya, scammers, hackers. To haka da muke bibiyan sai mu san me wace hanya ce suke shirin su bullo da ita, mu kuma sai mu sanar da ku ga hanyar da za ku bi ku kiyaye. Haka shi ma Google ya dan ƙara ba da dama akan da bai ba da dama ba ga 'yan Najeriya, idan zaka ba email ɗinka tsaro. To kuma email ɗinka shine abu mai girma akan duk wanda ya san yana da waya Android phone yake harkan business online. To da an samu email ɗinka kamar an samu bayananka ne, saboda kun san kana saving password ɗinka a Google. To amma saboda email ɗinka ne, da ba email ɗinka ba za ta yi ma saving ba, in ka dawo ba za a tambaye ka ba. Ko da waya ka canza, in ka yi saving password a email, in ka sake ɗauko wata wayan kasa za ka ga wannan password ɗin. To saboda haka in su haka suka hacking ɗin email ɗinka to za su kasance sun san password naka. Wataƙila password ɗin da kake amfani da shi kila shine akan bank details ɗinka, sai su bi ta haka su kwashe kuɗinka baka san an yi ba. Kamar yadda na gaya muku yanzu, hackers, scammers da suka fito da wata hanya, za a kira wayanka ne, idan aka kira sai a kashe. Za ga wayanka sun turo ma wani abu ne, wayanka sai ga gaba ɗaya network ɗinka ya daina aiki. Da yake dai lokaci ba zai bamu ba, za mu zo da wannan bidiyo kuma da bayanin kuma dan ku kiyaye. Kusan ana haka a hacking ɗin exchange mutum, a kwashe ma kuɗaɗe, da kuma 'yan Yahoo da za a ga muku ya avoiding ɗinsu da duk abin da ya kamata, da link ɗin za ka bi na gaskiya da na jabu, da kuma kiyaye duk wanda za su yi chatting da ku private su turo ma harkar investment. Da kaga investment kai blocking ɗin shi ko kai reporting ɗin shi ko ka turo mana shi, mun sai da zamu yi da shi. Duk wanda zai zo ya ce maka ka sa 5,000 ka samu 10, barawo ne, dan scam na, dan Yahoo ne. Kada ka taɓa yadda. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.